Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Na ma zan bi, ko dai gurin mutane yi tasha inda za a yi kawai. Kawai misin aka samu. Hey, su wannan ne? Su ne. Kai me yasa kuka ba shi kayan shi ruwan sanyi? Kada wani abu ya faru. Ba na son wani abu ya faru tsakanin mu da ni. Ba shi kayan. Za ka nuna wa mace ƙarya ne wallahi. Ba shi kayan shi. Remix.